Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi muku barka da zuwa tashan mu mai albarka mai suna Fadar Asraru TV domin samun ingantattun bidiyon mu masu ƙayatarwa da kuma albarka kaman na asraru da na koyon ramli domin ci gaba da kawo muku su yadda ya dace. To ku yi subscribe da like da zarar an ɗora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wannan burji na goma ne, ana kiransa da suna jadayu. Jadayu turabi ne, wato ƙasa kenan. Sannan a taurari na ramli yana ɗaukan tauraron iskafi, shi ne tauraron gidan goma ɗin. Yana da sa'a ta zuhal, yana cikin sama ta bakwai, tauraro ne daga cikin kwanuka, yana da ranar asabar. Yana da burji jadayu kamar yadda muka faɗa. Yana da sunan Allah ya fatahu ya razzaku, adadinsa 719 ko 717. Sannan babban adadinsa 10,000, ana karanta shi 10,000. Sannan yana da mala'ika Isra'ilu. Mala'ika Isra'ilu yana tasbihin surar Qur'ani guda uku: suratul Ikhlas, suratul Falaq, suratul Nas. Tana karanta waɗannan surorin marra ƙafa 1 ko 3 ko 5 ko 7 ko 9 ko 11, haka dai marra. Sannan idan mutum na da burji turabi, ana so ya auri mata mai suna Fadimatu, Fauziya, Fa'izatu, Faridatu, Humaira, Halimatu, Sadiya, Dayyibatu, Sa'imatu, Sa'adatu, da duk wata fara sunan ƴa mace da take da harafi fa ko kuma sa ko ha. To idan kuma mace ce take so ta auri namiji, to za ta auri namiji mai fara suna harafi fa ko sa ko ha. Idan mutum na da burji turabi, ana so ya zauna Bauchi, Enugu, Jigawa, Delta, Zamfara, Imo, Sokoto. Sannan idan mutum na da burji turabi, ana so ya sana'ar fulotai, sana'ar dillanci, sana'ar noma, sana'ar turaruka, sana'ar magunguna na gargajiya da sana'ar sayar da abin hawa. Na tara ana kiransa da suna ƙausu. Ƙausu nari ne, wato shi ne burji na tara cikin burji da muke da 12. Tauraron ramli kuma yana da nasaratul kharija. Sannan nasaratul kharija ita ma nari ce. Tana da sa'a tauraro ne na shamas, wato sa'ar sa ranar lahadi. Yana sunan Allah ya hayyu ya qayyum. Idan mai wannan burji ya shiga damuwa zai karanta ya hayyu ya qayyum. Adadinsa 774, babban adadinsa 9,000, mai bi masa 900. Kuma tauraro ne yana sama ta 4, kuma yana da surar Qur'ani wa shamsu wa duhaha da walaili idha yaghshaha. To waɗannan surorin su kuma ana karanta su marra ƙafa 1 ko 3 ko 5 ko 7 ko 9 ko 11, har tsawon kwana 9. To idan mutum na da burji nari, akwai sana'ar da ta dace da shi, sannan kuma da garin da ya dace ya zauna, da matar da ya dace ya aura. To idan kuma mace ce, da irin sunan mijin da ya dace ta aura. To idan mutum na da burji nari, ana so idan namiji ne ya auri mata mai suna Aishatu, Asma'u, Adamu, Asabe, Asiya, Alawiya, Aminatu, Atine, Aina'u, Atika, da duk wani farin sunan ƴa mace da ya fara da harafi na A. Sannan idan mutum mace ce, to mijin da ya dace ta aura duk wani namiji mai fara suna harafinsa A ne. Sannan idan mutum na da burji nari, ana so ya zauna Anambra, Ekiti, Yobe, Enugu, Abuja, Maiduguri, Bauchi, Taraba. Idan mutum na da burji nari, ana so ya sana'ar da shafi addu'a, sana'ar saddodi, sana'ar gold ko diamond, sana'ar itace, sana'ar man fetur, sana'ar kayan wuta. Alhamdulillah. Layin farko ya zama shine mai tsawo kamar yadda muka ce. Na biyu, layin farko ya zama shine mai tsawo kamar yadda muka ce. Na